APC Bungudu canza ni wakilci tare da mai kishinmu wakilci zai kare haƙƙinmu wakilci mai son mai cuta mu wakilci Aminu na oga wakilci mai kore yan zuga wakilci ya hana wancan burga wakilci shi muka so na oga wakilci nan Bungudu oga wakilci zaki mai fasa taro wakilci ta zarce yan burga wakilci kai muka so na oga wakilci wakilin Bungudu yamma wakilci 2027 sai oga gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaɓa APC gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi 2027 kai ne za mu zaba APC na kira yi rabba Allah mai gabas da yamma wakilci kai kayo mutane masu kiba da masu rama sai kayi waƙar da zanyo Allah samun ilhama wakilci in al'umma sun ji ta sai sai ta zaɓen APC gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC zati kalunka ga annabi shugaban ma'aika wakilci alihi sahabbai a sanya tun da sun bi doka sai kayi sa malamai na da shehunnai ba su tamka wakilci sa Aminu Haruna yayyo wucewa a APC gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC sallama mutane cika ta mutunci na bako wakilci in za ku zaɓe ku san wanda za ku ɗauko sai kayi Aminu Haruna a gare ku ya zarce bako wakilci shi za mu zaɓe a tanti sabon ya ɗarewa APC gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC malami na gaske mai san ci gaban mutane wakilci musamman matasa baya sanya gansu zaune sai kayi su je su yi karatu don su zarce sa'annai wakilci in ya wucewa zai kawo mun na ƙarshen iskanci gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC ba aika zaki a layan masu intika ne wakilci halitta ta zabo lalle ta samu zane sai kayi makarantar kurame rubutawa suke da zane wakilci Aminu Haruna tanti sabon kai wayewa a APC gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC Bungudu ta yamma Aminu Haruna na kiranka wakilci inda ka zamto wakili za mu samu doka sai kayi maza har da mata kowa shauƙin jiranka wakilci tanti sabon Aminu Haruna muke so da adalci gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC 2027 kai ne za mu zaba APC fanni na kyauta maza mata suna yabawa wakilci ƙauyuka birane lalle ka kai kulawa sai kayi bohol da solas kasa in zantinawa wakilci tanti sabon Aminu Haruna muke so na adalci gwanin matasa Bungudu yamma kai muke so wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi a APC
ka zamto wakili za mu bar tsumayi. wakilci Birni da ƙauye kowa za ya rena shayi. sai kayi Musamman matasa aikin su irin na yayi. wakilci Tsaro za ya samu Aminu Haruna kai ya ceton adalci. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. mun zo da ƙoƙo gare ka zanna don kana yi. wakilci A ba ma Aminu Haruna dan shi muke yi. sai kayi 27 in ya zamto za mu bar tsumayi. wakilci Dukan muna yin kyakkyawan ayyukanka na adalci. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. dama na jaki bai amfanuwar musulmi. wakilci Hira ku shaida ba a neman manomi. sai kayi Shi ka takobi ba riba gurin shi birni. wakilci Kama Aminu Haruna kai za mu zaɓa APC. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. ba mai tarika Alhaji Gandon matasa. wakilci Murna suke yi alwashi sun kalasa. sai kayi Kai za su zaɓe a nan gaba inda an ka dosa. Wakilci. Ran nasa dauki mu kai ne za mu zaɓa APC. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. jam'iyyar mu ta sha bamban da jam'iyyar garaje. wakilci Sanin girman geme za ya bar shi saje. sai kayi Shuka irin ta kosa za mu ɗauki lauje. wakilci 27 sai kai Aminu mai nagarta da cijo. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. dole na zo gaishe ka zanna mazamfawa. wakilci Kabiru dan kulu APC ga mazamfawa. sai kayi Dan Ali Sharif furfur canza na in gaisai. Wakilci. Abubakar dan Bello ga Aminu shi muke fata. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. Alhaji Sirajo ga giwa maki garaje. wakilci Alhaji Sirajo da kace take yanzu zanje. sai kayi Alhaji Buba mai manja can gare shi zanje. wakilci Aminu Haruna na furfur shi ne muke so. Wakilci gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. gwanin matasa bangodo yamma kai muke so. wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaɓa APC. gwanin matasa bunguɗi yamma kai muke so. Wakilci Alhaji Aminu Haruna ba irin ka tausayi. a APC 27 kai ne za mu zaba APC. gwanin matasa bangodo yamma kai muke so. Alhaji Aminu Haruna